samun sa'idar bawa a duniya da lahira ya rataye ne da bin shiriyar annabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'adatul abdi fid daraini mu'allaqatun bi hadiyin nabi sallallahu alaihi wasallam. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد وأنا كلمومي ني تقيتتو وأنا زاسي تزوى موكو وأنا كما دكا مسلمي دكي دهما سنن النبي صلى الله عليه وسلم ده تاريخ النبي ده شرير النبي بإسايا ودات قبرين سبا ياكو جماعة lallai samun sa'idar bawa da walwalansa da rabautarsa a duniya da lahira sun rataye ne da bin shiriyar annabi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, samun sa'idar bawa a duniya da lahira sun rataye ne da bin sunna da shiriya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn al-Qayyim yake cewa idza kana sa'adatul abdi fid darain mu'allaqatan bi hadiyin nabi sallallahu alaihi wasallam فيجب على كل من نصح نفسه وأحب نجاتها وسعادتها أن يعرف من هديه وسيرته وشأنه ما يخرج به عن الجاهلين به ويدخل به في عداد أتباعه وشيعته وحزبه والناس في هذا بين مستقل ومستكثر ومحروم والفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. يا كو جماعة tunda lamarin ya zama haka, samun sa'idar bawa da tsiransa ya rataye da bin shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to fa duk wanda yake nasiha wa kansa yake neman ya tsira a lahira ya samu sa'ida, to wajibi ne a kansa ya san shiriyar annabi sallallahu alaihi wasallam, ya san tarihin annabi sallallahu alaihi wasallam, ya san sha'anoni da hadisai na annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda da hakan zai fice daga cikin waɗanda suka jahilci annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya shiga cikin waɗanda ake kirga su cikin mabiyansa da masoyansa da kuma rundunarsa da masu taimaka masa. Kuma al'amarin mutane dangane da wannan al'amari sun kasu kashi uku. Akwai wanda ya san tarihin annabi sallallahu alaihi wasallam takaitacce kadan, akwai wanda ya san tarihin annabi sallallahu alaihi wasallam da shiriyarsa da yawa, akwai wanda aka haramta masa bai san komai na tarihin annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Falalar kuma tana hannun Allah, shine yake bada ita ga wanda yaso. Allah shine ma'abucin falala mai girma. Ya tabbata a cikin hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa masalu ma ba'athani Allahu bihi min al-huda wal-il kamathalil ghaisil kathiri asaba arda, yace misalin kwatankwacin abin da Allah ya turo ni da shi na shiriya da ilimi kamar ruwa ne mamako wanda ya samu wata ƙasa, ruwa mai yawa da ya zuba ga wata ƙasa, to sai ƙasan suka zama nau'i-nau'i. Akwai ƙasar da ta sha ruwan ta rike shi ta amfana ta amfanar, kaga wanda ya san sirran annabi sallallahu alaihi wasallam ya san shiriyarsa, ya amfana da abin da ya zo da shi na shiriya, ya amfana da abin da ya zo da shi na ilimi, sa'annan ya amfanar da mutane. A cikin ƙasa kuma akwai waɗanda ita ba ta rike ruwa kuma ba ta fitar da ciyawa, don haka cikin mutane akwai wanda shiriyar annabi sallallahu alaihi wasallam ta zo, wa'azinsa ya zo, sakonsa ya zo, wahayin da aka masa ya zo, qur'ani ya zo, sunna ta zo, amma bai amfana da komai ba, ballantana ya amfanar. Akwai kuma wanda da abin ya zo sai ya amfana, ko kuma ya rike sai ya ba wani sai ya amfana, shi ya haddace shi bai yi aiki da shi ba amma sai ya isar da shi ga wani sai shi wancan yayi aiki, don haka kowa shi zai nema wa kansa ajin da ya dace da shi.
wajibi ne jama'a muhimmatu da sanin tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma cikin abin da zai zo zamu yi ta bayani ne akan wani abu na tarihin annabin sallallahu alaihi wasallam wanda hakan zai kai mu zuwa ga karin so ga annabi sallallahu alaihi wasallam da yin da'a a gare shi da nisantan abin da yayi hani ya tsawatar ya Allah muna neman ka ƙara salati wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalansa kamar yadda kai salati wa annabi Ibrahim da iyalansa lallai muna roƙonka kai albarka wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalansa kamar yadda kai albarka wa annabi Ibrahim da iyalansa lallai